Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka mai suna IV Kano TV. Kada ka manta hanyoyi ne barkan zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na waya gwanin ka zai tattauna ne akan wannan mawaki kamar yadda kuke gani a nan screen, wato Nura Inuwa. To ina masoya Nura Inuwa, ina kuma masoya Nura Inuwa. A nan dai muna so mu bayani ne akan album din Nura Inuwa wanda zai sake sa a wannan shekarar ta 2025. To masoya Nura, kada ku manta ku dai ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama zaka iya muna share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To masoya Nura Inuwa, yanzu za mu shiga waka ɗaya daga cikin wakar Nura Inuwa wadda zai saka album ɗinsa na shekarar 2025. Da haka masoya Nura Inuwa ku saurare mu domin ku jidda ta kaya. Mu dai anan muna so ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Mun gode masoya Nura Inuwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa. To masoya Nura Inuwa, kun ba ku manta ba, a baya Nura Inuwa ya saki album da dama wanda a duk shekara Nura Inuwa ya yi muku alƙawarin zai dinga saka muku album duk shekara sa. To a baya ku manta ba ya saki album kamar su Ni da Ku, su Matan Gida Ma'auge, su Ranar Aure na, su da dai sauransu. To a wannan lokacin ma ya shirya tsab domin sakar muku sabon album ɗinsa wanda ya a wannan shekarar ta 2025. Dan a yanzu haka ma ya fara sakin ɗaiɗaikun waƙoƙin a ciki wanda suke zuwa short a cikin wannan manhajar Instagram. Don haka yanzu da farko za mu fara shiga waka ɗaya daga ciki domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna like wannan bidiyo, sannan inda dama za ku iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp. Mun gode. To wasu ya Nura Inuwa, kada ku manta ku dai ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. To don haka masoya Nura Inuwa, kada ku manta ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe kafin mu shiga wakar domin ku jadda ta kasance. Ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Nura Inuwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV. Mun gode masoya Nura Inuwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa. Masoya Nura Inuwa, wannan tashar ta ku ce. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Mun gode masoya Nura Inuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa. Mun gode sosai masoya Nura Inuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Sai kun ji mu a shiri na gaba. Mun gode.